Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Quratic and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, na zo muku da wani application mai matukar amfani. Shi wannan application din data ake siya da shi unlimited. Ana siyan data unlimited akan shi. So sunan shi Brando Connect. Yanzu haka zancen da ake ma ba a yi launching din shi ba, saura awanni 7 a yi launching din shi. So shine nace bari in kawo muku domin na san dole idan an yi launching zai zo da tsare-tsare na bonus. Ma'ana za a kwashi roman demokradiyya kenan. Zai zo da bonus dole. To duk wanda ya shiga yanzu to zai amfani da wannan bonus din. Shi wannan application din subscription ake yi masa na data. Wato idan kai subscription na data zai kasance wato unlimited. Za ka yi subscription na kwana 1, kwana 3, sati 1, wata 1, shekara 1 ma da sauransu. To idan kai subscription din komai za ka iya yi. Kai downloading san ranka, ba kamar wai ka sayi data ta wata ba normal da muke siya ta layin waya. In muka sayi data ta waya kun san ba komai za ka yi ba. Sannan adadi za a baka, misali ana iya cewa za ka iya siyan data 4,000 a kamfanin waya, a ce an baka gig 20 haka. Gig din ne yana iya karewa kafin wata. To amma shi wannan kamfani ba haka bane. Idan kai subscription na wata unlimited ne, za ka yi ta amfani da data kai downloading san ranka har sai watan nan ya cika sannan zai kare. So subscription din yana da matukar sauki sosai. So ina so idan ka duba karkashin bidiyon nan akwai link da in ka taba shi zai kawo ka wajen yin register. So za ka yi register haka, sunan shi Brando Connect. Idan ka yi register ka sa sunanka farko, nan sama ka sa sunanka, misali sunana wannan shine sunana Abdurrahman Ali Usman. Sai ka zaɓi username, misali ya kwara, email misali wannan, phone number misali wannan, password sai ka zaɓi strong password ka saka, misali kana iya sa password mai tsaro sosai. So nan ma ka maimaita password din, sai ka taɓa sign up daga can ƙasa. In ka taɓa sign up zai kai ka kai tsaye, zai kai ka Play Store kai downloading din app din nan wajen. Ina fata kun gane. So zai kai downloading din shi, kai downloading din shi sai ka shiga open. So in ka shiga open zai dan yi booty naka, daga baya ya bude. Idan ya bude maka dokokin su ne da abubuwan su, zaka iya skipping daga baya ka zo ka karanta. Gashi nan nayi skip. Na taba skip daga ƙasa nan wajen login ko sign up. So already ka yi sign up, ka shiga, ka yi register. To yanzu login za ka shiga. So gashi ya buɗe, za ka yi login da username ɗinka ko email ɗinka. Nan sai ka sa username ko email. So ƙasa ka sa password da ka zaɓa. So ni already na yi register ga wayannan da su ne register. Zan taɓa sign in shiga kenan. So zai buɗe min cikin application ɗin. Kun ga yanzu wannan countdown to launch day ne. Awannin da suka rage, farko dai 0 day ma'ana kwanakin sun ƙare. 10 hours saura awanni 10, 20 minutes da minti 20. So yanzu saura awanni 10, yanzu dai kamar 10 na safiyar gobe talata insha Allah. Talata ya kama 30 ga watan August kenan za a yi launching din shi. So ku yi maza ku yi register domin zai zo da tsare-tsare dole na kamar wato free browsing da sauransu farko. So na san za a mora sosai, kuma sannan ko datar sama in za ka siya za ta kasance mai sauki. Na fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Ina so ku yi sharing domin wasu amfana, kuma ku yi liking. In baka yi subscribe ba, ka yi subscribe domin duk bidiyon da muka sa ka same su. In akwai wani abu da ba gane ba kuma magana a ƙarshen bidiyon nan ko a bangaren comment, insha Allah zan baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode. I'm an icon, and my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.